soyayya ta ciki da abun kallo, don yanayi na bai kamar yayi karko ba. Salon soyayya ta ba za ki kallo ba, jajirtacce cikin jininsa ba za a ga tsoro ba. Na ƙasa a jiki da za ta sanya zuciya ta taɓu ba, ko babu ido zuciya na ta ce nagarta ma. Sanadin makomata ke zan bai wa soyayya, zance cikin sauki zan furta a tarayya. Ciwon idanuna bai taba zuciyata ba, ta sanya min kasa cikin sassan jikina ba. Idai na zama a mamaki baiwata ba za na boye ba, idan na samu dama surarkiya ba zan kwatanta ba. Gani da ido bai kai hasashen zuciya, na sake jinjimi makaho ne da soyayya. Ki so domin rabbana ki bar duban makantata, mararin zamana da ke muradi na musasanta. Cikar bukata ta ko a ina ke zan kururuta, hasken ki daidai da ni tafiyar ki kamar ya tatata. Hasken ki ya haske duhun da yake a fatata, da zobe nan a hannunki na dama ko da jayayya.